Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan labari namu na abin da kamar wuya, a inda za mu shiga ta huɗu. A shiga ta huɗu a gidan su Rahama, Malam Bala da matansa suna tattaunawa akan sabon al'amarin da ya taso a gidan, wato game da maganar neman auren 'yarsu da Alhaji Barau ya aiko. Malam Bala ya gyara zama tare da yin gyaran murya ya ce, Hajiya kun ji maganar neman auren uwani da wannan mutumin da ya zo da ita ko? Me kuke gani game da wannan lamari? Hajiya cikin girmamawa ta ce, mai gida ai kuwa ka kyauta da ka fara yi min maganar nan. Tun ɗazu ina so in kawo maganar amma ina gudun kar ka ce tseguminmu na mata ne nake son yi. Amma yanzu tun da kai ka kawo ta ya yi daidai. Ɗazu Dada ta zo tana murna take shaida mana cewa mu fara shirin sa Rahama lalle domin ta samu miji. Sai dai mai gida gaskiya a tsaya a yi tunani game da wannan batu. Ni na tabbata yarinyar nan ba ta son wannan mutumin. Kuma ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nema wa 'ya'yanku maza na gari. Kai kuwa na tabbata ba sai mun gaya maka ba. Ka kwana da sanin cewa Alhaji Barau duk garin nan ba wanda bai san halinsa ba na neman mata. Kuma ga shi a wuri saki, yaushe za ka ɗauki ɗiyarka ka bashi? Malam Bala ya yi ajiyar zuciya tare da kallon Indo ya ce, ni kaina na san da wannan. Amma babbar matsalar ita ce Dada, don har ta riga ta amsa musu. Ɗazu take gaya min cewa gobe za su zo su kawo kayan sa rana. Ke Indo biki ce komai ba. Indo cikin alamar damuwa ta ce, to mai gida me zan ce? Wannan ai maganar ku ce ba tawa ba. Haja ta ce, mai gida tabbas in kuka yi wa Rahama haka ba ku yi kyauta ba. Mu mun san ba za mu iya ja da Dada ba, amma ai bai kamata mu sa ido muna kallo a ɓata wa yarinya rayuwa ba. Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Malam Bala ya yi ajiyar zuciya ya ce, to Allah dai ya kyauta. Yanzu abin da za a yi ke Haja ki yi ƙoƙarin yadda za ki shawo kan uwani. Ta fito da miji cikin satin nan. In kuwa har ta ƙi, to dole ta karɓi zaɓin Dada. Don ni na gaji da wannan zancen. Indo ta tashi ta fara ɗaukar yaran da suka yi bacci tana shigar da su ɗaki. Kai Abba tashi ka je ka yi fitsari. Haja miƙo min fitilar nan in shigar da yaran nan ciki domin dare ya yi. Haja ta miƙo mata fitila. Ke fa yaya saurin barci gare ki? Ba wani daren da ya yi ke dai ki ce kina jin bacci. Indo ta karɓi fitila ta ci gaba da ɗauke yara tana shigar da su ɗaki ba tare da ta ƙara yi wa kowa magana ba. Duka a nan muka zo ƙarshen shiga ta huɗu a cikin wannan labari namu mai suna abin da kamar wuya. Ku biyo mu don jin ya za ta kasance a cikin shiga ta 5. Mun gode. Kada ku manta ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyos ɗinmu da zarar mun ɗora.